Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na rai dangin goro. Shirin nan da kan ilmantar ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. Yanzu dai muna nan a cikin littafin Na Gani Ina So wanda Marliya Ibrahim Abubakar ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji har yanzu sha'awa na tuna ci gaba da yin hutunta a nan gida Najeriya ita da AQ. Har muka ji ta ce ina zaune kusa da Anta Hafsat wayata ta yi ƙara, na yi zaton Umma ce ina dubawa na ga an rubuta abin ƙaunata. Na ɗauka muka gaisa, AQ ya ce yana son gani na ce ai ya san inda nake, sai cewa inda nake ne baya son zuwa. Ina iya neman wani wuri da zai same ni domin magana tana da muhimmanci a gare ni, wai ya rage nawa. Ina gudun ida watsa al'amarin, shi yasa kawai na kashe wayar, kuma ga dukan alamu yadda yake magana akwai wata a ƙasa. Zuciyarsa ta hargitse, wai me ya faru, don me ba zai sanar da ita laifinta ba kamar yadda ya niyya? Yana magana ta kashe waya, ko dai zarginsa ya zama gaskiya yanzu ba ta son sa. To ko zai kare alkawarin da ya yi mata na komai rintsi yana tare da ita? Shi kansa ya san son tana nan daram, kawai kishi ne matsalarsa. A gurguje je ba tsari ya aika kiranta ba ta nan, to ina ta je? Aka ce ba a san inda ta je ba, tana dai cikin gari. Yarinyar da ya san ba ta yawo? Muka ce cikin rashin kwanciyar hankali ya koma gida, shi yanzu ya zai yi. Babban abin da ya fi damuna shine tafiyarsa kwanaki 3 kawai ya yi saura. Ina zai ganta ya sanar da ita? Ba zai so duk wani ɓatanci da ke tsakaninsu ya shafi karatunta ba, ko ba komai yana tausaya mata kamar yadda yake tausaya wa kansa. Wata dabara ta faɗo masa a rai, washe gari da ya je sai ce ana sallama da Alhaji wato kakanta. To na ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. A ƙoƙarinmu na tallafawa 'yan Najeriya don samun guraben karatu a jami'o'in cikin gida duk shekara, kamfanin nan da ke nazari don samun guraben karatu a jami'o'i wato World Universities Consultancy Limited a bana ma sun fara shirin su da suke a duk shekara ga ɗaliban da ke shirin zana jarrabawar JAMB don neman guraben karatu a jami'o'in Najeriya. World Universities Consultancy sun shirya tsaf da hanyoyi na musamman akan ba da horon rubuta jarrabawar JAMB don samun maki 200 zuwa sama, tare da tallafa ɗalibai wajen neman admission a jami'o'in gwamnatin tarayya, jami'o'in jihohi da ma jami'o'i masu zaman kansu da ke fadin kasar nan. Wannan dama ce ta yin nasara a jarrabawar JAMB da maki mai yawa, tare da samun admission cikin sauki ga ɗalibai masu burin karatu a tsangayar aikin likitanci, aikin shari'a, engineering da sauran fannonin ilimi. Domin samun damar nasara a jarrabawar JAMB, tuntuɓi kamfanin World Universities Consultancy Limited da ke a nan birnin Kano titin Sharaɗa Phase 1 kafin kwanar Freedom Radio, ko a lambobin waya kamar haka: 08064651919, 08064651919. Muhammad ne ya fito ya masa jagora har cikin gida. Mummy ta ce, a'a ɗana, don sha'awa na tubata nan ba a ganin ka. Ya ce, wallahi Mummy ba haka ba ne, ina zuwa idan na aiko sai a ce mun bata nan, ga tafiyan mu saura kwanaki 2 kawai. Ta ce, Allah sarki, ai laifinka ne, nan gidanku ne, kai da ita ɗaya kuke, don haka daga yau ka daina tsayawa waje idan ka zo. Muhammad ne ya raka shi gidan Baba Aminu, ya shiga ya sanar da ni zuwan AQ. Kamshin turarensa kawai na jiyo ya sanya zuciyata. Tun kafin na ƙarasa yake ta murmushi, ban ce komai ba banda sallama. Ya ce, ki haƙuri, me yasa kika guje ni, ko dai yayanki kike so, faɗa min dan Allah. Na ce, kai me yasa idan na kira waya ka baka ɗauka, kai ka guje ni. Ya ce, kishinki nake yi, na zo kika ce a ce baki zuwa, yaron yake faɗa min wai yayanki yana zuwa. Na ce, na baro gida ne don ba na so ya rika damuna, kuma da aka ce maka ya zo sai aka ce son sa nake, na ga idan ka zo a waya kake kira na. Sai na yi zaton shi ne ya amfani da sunanka don in fito. Abubakar kuwa kullum sai ya je gida a ce ba na nan, sai ya yi zuwa nawa, ya yi aike har ya gaji, kullum soyayya ta ƙaruwa take a zuciyarsa.
ni kuma gashi na ƙi saurarensa bare mu fahimci juna. Kullum yana ɗaki kwance baya zuwa ko ina sai aikin tunani da kallon hotuna wanda ya ɗauka a can Switzerland. Murtala wanda ya zama ɗan matashin saurayi ya shigo yana 'yan waƙe-waƙen su na yaran zamani. Ya dube shi cikin takaici ganin wai yara ba su san in za su shiga wuri su yi sallama ba. Yana masa faɗa. Sai lura da hotuna da yaya ke kallo. Ya kuwa ɗauka tare da cewa yaya yarinyar nan ta yi da ita za ku daidaita ne? Ya ce, kai ma baka san yar uwar taka ba? Ya ce, wace ce? Ashe muna da yan uwa nan kusa? Ya ce, sha'awa na tun baba Abdullahi ce fa, ka san turai ba wasa ba ce yaro. Mamaki ya kama Murtala, ashe yar uwarsa ce, kenan shi ma yana da ikon cewa yana son ta? Yi murmushin keta. Ya san abin da zai yi, shammatar yayi ya sace hoton da ya tambaye shi sai cewa bai gani ba. Haushi ya ƙara kama yaya, ɗan hoton da yake kallo ya ji sanyi ya ɓata, wai ya zai yi da son maso wani. Ya lura ran nan ma don ya ce AQ ne da ba za ta fito ba, wai ita ba ta da tausayi ne. To, daidai lokacin da AQ ya maido ni gida domin in yi shirin tafiya na zo shiga gida kenan sai na ji an ce mun ji mana da Allah minti 2. Yaron ba wani bakon fuska ba ne a wurina na gane shi sosai. Na kalle shi cikin mamaki na ce ina ji faɗi bayaninka. Ya ce to kamar yadda kika sani mu 'yan uwan juna ne mun dai ɗau tsawon lokaci ba ma tare ba tare da ɓata lokaci ba na zo ne in yi miki ta yin soyayya ta. Na ce amma kai banza ne jaki mara tunani wai ma kana sallah kuwa ji wani aski a kanka. Na ja tsaki na yi gaba sai riko hannuna ina juyowa kuwa na ɗauke shi da mari har so 2 sai da ya duka. Hotona ya faɗo daga gaban aljihunsa na ɗauki hoton na saka a jaka. Ya ce kika mare ni? Na ce ko za ka rama ne? Na mai da ƙofa na rufe har sai da ta buge shi. Wallahi ba don yana gudun nan gaba ta ƙi shi ba da babu abin da zai hana shi wanke mata waccan kyakkyawar fuskar da mari. Amma ba komai ya san abin da zai yi nan gaba su zuba. To tabbacin da nake da shi cewar daga yau idan na tafi sai na kammala karatuna zan dawo yasa ban saka wa raina damuwar wani abu ba. Umma da lafiyarta Muhammad ma ga Asiya da Khadija me zai dame ni? A'a sai me? Da dare Muhammad ya fara irin rashin lafiyar yayar Khadija. Hankalin kowa ya tashi don ranar a asibiti muka kwana. Tun da safe sai ga AQ ya zo duba shi. Ga mamaki na sai ga yaya Abubakar lokacin ni kaɗai ce a wurin. Ya ce ya mai jikin? Yau na rage jin zafinsa tun da har ya zo duba Muhammad. Na ce alhamdulillah ala kulli halin ya ɗan samu bacci. Ya dafa kansa tare da yi masa addu'a, aka yi sa'a ya buɗe ido, ya ce masa sannu. Bai fi mintuna 5 da fita ba Muhammad ya miƙe tamkar bai taɓa ciwo ba, farin ciki wurin mu ranar da baya faɗuwa. Washe gari ranar da za mu tafi kaf ɗin 'yan gidan suka raka ni filin jirgi a motar Alhaji. Muna zaune jiran a fara kiran sunaye na hango AQ yana nufo inda muke. Bayan sun gaisa ne ya dubi Khadija da ke hannunsa ya ce, Umma, ko za ki ba mu ita mu tafi da ita ƙasar Switzerland? Kowa ya dariya. Nan ya ja Momi gefe yake mata bayani kamar haka, Momi, don Allah ki zama uwa gare ni. Ki faɗa wa Alhaji ni da sha'awa na muna son juna kawai don manya su san da maganar. Kin ga ko me kenan idan muka dawo sai a daidaita. Ta ce idan Allah ya so zan sanar da shi na yi maka alkawarin daga yau ne zan zamo uwa gare ka kai yaro ne na gari da kowa zai so ka zamo ɗa gare shi ina alfahari da kai Allah kai mu ranar da za ka sha mamaki. Ya ji daɗi sosai bayan sun dawo wurinmu na ce wai momi gulman me kuke ke da ɗanki? Ta ce ke yi min shiru shi ba filata ne duk inda yake sai ya nuna halinsa. To ni na fi ƙarfin ƙwacen miji, wai don kin yi saurayi shine kike mana tinƙaho ko? To ni ma ganawa, yau AQ ya zaɓe ni. Kunya duk ta kama ni su Alhaji ko dariya kawai suke mana.
har jirginmu ya ɗaga suna ɗaga mana hannu muna ɗaga musu. Yau ma kujera ɗaya muke ni da AQ jirgi ya ɗaga sai ƙasar Switzerland. To mahaifina kuwa tun lokacin da Umma ta bar gidansa kullum sai ya shige ɗaki ya yi ta kuka. Duk lokacin da yake a gidan yana jin tamkar yana cikin kabari. Ya tsani Fatima da 'yar uwarta, ya tsani ƙannansa, baya ƙaunar buɗe ido ya gan shi a cikinsu, baya ƙaunar su daidai da ƙwayar zara. To ina mafita? Gashi kullum cikin ɓata masa rai take da ƙanwarta. Ɗan uwansa da yake tunanin samun sassauci da tausayawa abun gara Fatima, tunda ita idan tana wulaƙancin ta baya kulawa. Sani kuwa abun ba daɗin ji, matsalar yawan tunani ta haifar masa da hauhawar jini, ya kwanta matsananciyar rashin lafiya har baya iya fita kasuwa. Daga matar ɗan uwan har ‘ya'yansa babu wanda ya kula da ciwonsa, ko sannu wannan, abun na ƙara ƙona masa zuciya. Ranar da ya cika kwanaki 3 kacal da kwanciya ciwo, Baba Sani ya shigo ɗakinsa, lali tun fa ranar da ya kwanta baya ganin kowa, abinci ma sai idan almajiri ya yi bara a kira shi ya miƙa masa, bari a yi yunƙurin miƙa shi asibiti. Ya kalli babana ya ce, wai Abdullahi, makullan shagunanka da su za ka kiyama ne? Ka san fa ciwo ya ci ƙarfinka, ba sai ka mallaka min komai ba, ko zan cuce ka ne? Bai jira wani bayani ba ya shiga binciken ɗakin, duk wata takarda wacce take kunshe da bayani na kadar baba sai da ya ɗauke su. Ya hankada ƙarƙashin filin da baba ke kwance, ya ɗauki makullan shagunan duka da wasu 'yan kuɗi nasa. Baba yana shirin yi masa magana ya daka masa tsawa, ya ce, ka ji da kanka mana, yau ko gobe, ka san ba a cika son barin mara lafiya da abin kadara ba, ƙara masa tsayin kwana suke. Sai ya tafiyarsa abinsa. Hawaye rinka tsiyayowa a fuskar baba, yanzu ya san ɗan uwan nasa baya ƙaunarsa, baya son ganinsa a rayi. Ko me ya tare masa? Kayo wani abu yake zargi a ransa. Anya ba su suka yi silar mutuwar ‘ya'yansa ba don kar su gaje shi? Suka yi silar rabuwarsa da matar da yake ƙauna tamkar yadda uwa ke son ɗanta? Tunani yake sosai ta yadda za a iya nemi gafarar matarsa da yaransa. Hakika ya san ya zalunce su, amma ba laifinsa ba ne. Ya tashi zaune da ƙyar, zuciyarsa na matuƙar ciwo, ya daddafe ta ko zai ji daɗi. Ya ɗauki biro da takarda yana tunanin da wace kalma zai fara. Sai ji wata ‘yar shewa. A hankali ya dafe bango ya laɓe, sai ji suna cewa yau buri ya kusa cika, saura mai dukiya ya cika mu ci, daga mu sai yaranmu. Sauran yaran nasa ma za mu san abun yi game da su. Wannan magana da ya ji ta sa shi da na sanin aurensa da Fatima, ya yi nadamar haɗa jini da ita. Yanzu ne ya tabbatar su ne ummul aba'isin tarwatsa rayuwarsa ta jin daɗi. Zuciyarsa ta tsaya cak kamin ta fara harbawa a hankali, da ƙyar rubuta wasiƙar da ta yi kaf da hawaye ya saka a ambulan, kuma bai fita gidan ba sai da ya tabbatar duk suna ɗaki. Gidansu Ummu ya nufa, ya yi sa'a tarar da Alhaji a ƙofar gida, yana zaune ƙarƙashin iccen dabino yana yi wa Asiya wasa da yake tafi yawan yi masa wasa, ya yi wa Alhaji sallama suka gaisa kamar wani abu bai taɓa shiga tsakaninsu ba. To yadda Alhaji ya ga baba ya rame ya tabbatar akwai wata a ƙasa. Kafin ya tambaye shi har ya miƙa masa takardar tare da silalewa ƙasa. Alhaji ya shiga damuwa yayin da ya tabbatar Allah ya yi wa baba na cikawa. Ya shiga ya sanar da su Umma, su ma abin ya girgiza ransu. Nan fa yana kai gawar baba gida, zo ki ga kukan munafunci. Anta har wani turbuɗa take a ƙasa, wai ina za ta sa ranta yau malam ya tafi ya barta. Yaran antima tamkar ba rashin uba suka yi ba, don Safiya ko a ranar sadakar 3 a ƙofar gida ta yi zance da saurayinta. To a can ƙasar Switzerland tun da jirgi ya lula da mu sararin samaniya muke hira ni da AQ. Ina ta kallon mutanen cikin jirgin cikin nishaɗi saɓanin waccan tafiyar. Kujerar gefenmu na gayaya da alama shi ma ni yake kallo cikin kishin ganina da AQ. Shi ma da ya lura da hakan sai ya sauya fuska. Muka zama kurame har muka je masaukinmu, har muka yi shirin kwanciya ya ƙi magana. Sai in zo mu ci abinci, na ce ba na jin yunwa.
da ƙyar ya samu na bi shi falo fuska yana ganin haka hankalinsa ya tashi. Tasowa yi daga kujerarsa ya durƙusa a gabana ya ce, me kuma ya faru? Kin san kuwa na tsani ganin hawayenki na zuba? Ba na son haka, ki daina kuka. Kawai na cika kishi ne, saboda ba na iya rayuwa ba da ke ba. Na ce, amma kake wani ɗaure min fuska, ka san dai ba na son damuwarka ko? Ya ce, ni kaina ba zan iya bayani ba, na tsani ganin wani ya kalle ki ko da so ɗaya ne, ko da baya son ki, bare Abubakar da yake son ki, amma kuma ya wuce. To ba mun karasa cin abincin na buga wa umma na sanar da ita mun sauka lafiya, aka ba wa momi muna gaisawa wai ina ɗanta. Na mika masa wayar, suka karaci surutun su, ya miko min wayar. Washe gari tun da wuri muka shirya don ɗaukar darasi har ƙofar hall ɗin da za mu yi lakca ya kai ni, bai fi in yi taku 5 ba in shiga, har da kashe da ya mun wai idan an tashi kan na fita daga ajin na jira shi. To na ji daɗin karatun na yau, na fahimce shi sosai, kila shi yasa ba ni jin wahalar yi wa ɗalibai 'yan uwana bayanin inda ba su fahimta ba. Ban fito daga hall ɗin ba, kamar dai yadda muka yi da AQ, na zauna can kujerar ƙarshe layin da ke cikin lungu, ina bitar karatuna. Can na ji na fara jin bacci. Na yi kwanciyata ta yadda babu mai cewa ina bacci sai dai karatu. To Abubakar kuwa zaune yake a aji, amma ji yake duk ya takura, darasin ma yau bai san abin da ake karantarwa ba. Yana takaicin rashin ganawa da ita tun da ya duro ƙasar. Sai ga wata dama ce wacce zai yi amfani da ita ya ganta ba tare da AQ ya gan shi ba. Exus ya ɗauka kawai ya fice. Yana zuwa ya tarar hall ɗin da suka yi lecture an tashi. Sai da ya leƙa ta window sannan ya gani. Ya kuwa ji daɗi sosai. A razana na ɗago na kalle shi domin ba na so AQ ya zo ya tarar da shi. Na ce, lafiya dai malam? Ya ce, lafiyar kenan, tare da ya rufe hannaye. Ni wallahi mamaki keke bani, ba wai magana soyayya ba, akwai wasu rikitattun al'amura da suka shafi rayuwarmu wanda nake so ni da ke mu samu hanyar warware su. Idan baki saurare ni ba, ya za a yi ki san su bare ki magance su? To sanin da na yi duk abin da zan masa ba zai tafi ba, kuma ba na son AQ ya tarar da shi, yasa na ce na yadda kana so na, amma kaga yanzu a gaje nake, ka bani lambar wayarka sai mu samu lokaci mu tattauna ko? Ya kuwa ji daɗi, da sauri ya rubuta min har da su godiya sannan ya tafi. Yana barin ɓangaren AQ na shigowa ya ce, yayinki bai zo nan ba? Na ce ni ban ga kowa ba. Ya ce wallahi na yi zaton nan ya taho. Muna hall fa. Ya ɗauki excuse ya fita. Ni kuma na san kun gama lecture ɗinku, shi yasa hankali na ya kasa kwanciya, bare da ya daɗe bai dawo ba. Na yi ta zaton kuna nan kuna soyayya. Na ce banda abun ka, ni fa bacci ma fa nake abina. Ya ce sai kin yi haƙuri da ni, son ki ya sa ni tsananin kishin wani ya raɓe ki, sai in ji kamar zan mutu. To wayar umma ta katse zancensa bayan mun gaisa ta bawa Alhaji, shi ya sanar da ni rasuwar baba. Ranar ma kwana na ya kwanci jinyar zuciyata. AQ da bai san abin da aka faɗa min ba ya shiga ruɗani. Ranar da ƙyar na iya yi masa magana, ina lura idanunsa jawur. Allah sarki, duk don ya ga yanayin da nake ciki ne. Ina kuka nake cewa AQ, ka sani tun da nake a rayuwata da irin abubuwan da baba ya yi mana na rashin kulawa da wulakantawa, ban taɓa jin na tsane shi ba. Ina tausaya masa kawai don a tunanina baya cikin hankalinsa. Yau an waye gari baba ya bar duniya ba tare da na ɗanɗane irin ƙaunar da ke tsakanin ɗa da mahaifinsa ba, ba tare da jituwa da shakuwa a tsakaninmu ba. Wannan har duniya ta naɗe hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. Ina matuƙar ƙaunarsa kamar yadda na tabbatar yana ƙaunanmu. Ƙiyayyar da ya mana Allah ne kawai masanin sirrinta. Ina kawowa nan na kuma fashewa da kuka mai ratsa zuciya. Hakan ya sa AQ jin zuciyarsa na ƙuna. Mafi yawan lokuta rayuwa ta kan tuna masa da tashi rayuwar da baya son tunawa daidai da minti ɗaya. Ya share hawayen idonsa ya ce, na san abin da kike ji a ranki. Hakika rashin mahaifi babban abu ne.
don haka haƙuri wajibi ne, mu bi shi da addu'ar Allah ya masa rahama, kuma ki yi wa Allah ki daina kuka, wallahi raina ɓaci yake. Sai da gana ya murmushi ya ci gaba, kin tabbatar min cewa kina ƙaunata, haka ke ma kin tabbatar ni Abdulkadir masoyinki ne, soyayya mai tsafta, don haka albarkacin son da muke wa juna, in har babu nufin yaudara babu algus, kuma ba kya son ganina cikin damuwa, to ki yi haƙuri da mai da duk al'amarinki ga Allah, ki jure, wanda Allah ke so shi yake jarabtawa. Duk abin da ya faɗa min na yadda 100%, don haka na share hawaye na tare da dubansa na ce na yi maka alkawarin insha Allahu zan jure tare da haƙuri saboda kulawarka gare ni, ina kuma fatan za ka ci gaba da bina da addu'a. Bayan nan, kamar yadda ka sani, akwai ɓoyayyun abubuwan da suke faruwa a gidanmu, ko ina son sani sai fa na haɗa da 3 zangon FM, gaskiya dokin ƙarfi ta ɗauki nauyin kawo muku don ilman